tunda lokaci ya kure sai mu tsaya nan, sai in ja hankalinmu da abin da mun ka saba yi ma ƙasa addu'a da fatan alkhairi da cewa talakawa da suke cikin wani hali mu yi ta addu'a Allah ya kawo musu ɗauki. Halin da suke ciki ba mai iya kawo musu mafita sai Allah. Jami'an tsaro da suke faɗi tashi wurin ganin an samu tsaro Najeriya muna roƙon Allah ya taimaka musu. Masu yin zagon ƙasa cikin harkar tsaro duk inda suke muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Amma ya kamata ku sani Murtala Asada yana faɗi yana maimaitawa ba kama turji aka son ayi ba ƙarya ne. Ba a da nuhin kama turji ana da manufa game da shi. Daga cikin dalilan Murtala Asada na cewa ba a nuhin kama turji na hikaitu wannan magana ne saboda yanzu an samu wasu waɗanda 'yan ta'adda ne da sunan sun buɗe Facebook ana kiransu Fulani Connect. Wato suna ɗauko hotunan Murtala Asada da wasu malamai suna azawa suna ta zagi suna ta maganganu sai mu ce a'a ai ga maciji ba a biyar sawu. Maganganun da Murtala Asada kai game da wannan matsala 1/10 ban wacce ba cikin su. Amma ku bari in muku ishara yau Murtala Asada ya fara wannan magana sama da shekaru 5 ko 6 Murtala Asada na maimaita wannan magana wallahi duk maganganun da ni faɗa har yanzu suna nan ko guda ban jayi ba. Ba ca ni ban kuskure ba amma har yanzu babu wani abu da ya bayyana gare ni cikin abubuwan da nika faɗa wanda a kuskure. Kuma kun san Murtala Asada ya faɗi manyan maganganu. To abin da ya kamata ku sani akwai abin da ka shige ma mutane kai. Suna ganin ya za a yi. Murtala Asada na cewa akwai 'yan siyasa da ka taimaka ma 'yan ta'adda. Sai wani ya tunanin ya za a yi ɗan siyasa ya taimaka ma ɗan ta'adda. To abin mamaki wanda ya kamata ku lura. Na yi ta da'awa cewa tsohuwar gwamnatin Zamfara da tsohuwar gwamnatin Sokoto sun taimaka ma 'yan ta'adda. Wannan magana ba ƙaramin magana ta ba. Wallahi wannan magana tana nan. Amma bari in ɗan haska wani abu. Wannan ina haskawa na saboda waɗanda ya kamata su yi wani abu in suna son su yi wani abu wallahi duk sadda ka ruhe ɗaki da wakilin 'yan ta'adda wallahi wahalar banza kai in an shekara 10 babu sadda za a walwale matsalar ta'addanci. Kun dai ji garuruwan da an ka tasowa gabacin Sokoto yanzu don Allah Bello Turji abin bai nuna wasa kwaikwayo ta aka yi da mutane ba. Jirgi an ka ɗauko an ka ce za a ta yi Sokoto a yaƙi Bello Turji an yaƙin babu abin da an kai missa. Na haɗa muku haɗan Bello Turji da shi da wasu Fulani na Maniya shike haɗa. Mikawo haɗan ya kashe Dullu jagoransu. Bayan ya kashe Dullu, yaran Dullu sun ka tashi suna nan yanzu cikin Sokoto an sai musu gidaje. Kabiru Maniya yana nan Kasarawa, Bashari Maniya yana nan Kasarawa, suna kun ka ji Turji nawa martani. Yana haɗin cewa ai ɗan mai gari ƙanin Bashari Maniya na uwa guda uba guda yana riƙe da bindiga ta 150. To a nuna musu inda Kabiru Maniya ya bada makamai ko Bashari Maniya. Da muka kashe Dullu, Kabiru Maniya a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya bada makaman shi. A gaya mana wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya a gaya mana inga ya bada bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana ina sun ka bada su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300 ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto. Irin abin da su Murtala Asada ka faɗi su ce su turuzzan birni mina ne to wannan magana gaskiya ne ba wai ƙarya bane akwai turuzzan birni. Da su rike da manyan gurnar rike gare su to in sun dawo cikin gari ina makaman su bai kamata hukuma ta ashe makaman su ba to duk operation din da wallahi sojoji za su yi arewacin Najeriya waɗannan mutanen suna da masaniya. Saboda tare da su da komi duk bayanan da aka yi ku haɗa min radda za a samu nasara ga harkar tsaro. To daga cikin abin da ya kamata ku sani hatta waɗanda suke bincike in an ce ana tuhumar wani da ta'addanci waɗanda suke bincike su ma wani hali ya shiga. Akwai maganganun da ba su haɗuwa bisa minbari amma dai abin da zai ishara shine Murtala Asada yayi ta magana akan motar da an ka ba Halilu Sububu. Na haɗu wani babban ɗan siyasa Najeriya nace shi ya ba Halilu Sububu motar. Bayan ya bashi ita motar ta samu matsala Halilu Sububu yayi requesting yana son a koma sai mai wata nace tsohon gwamnan Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shi ya sai mai motar. Wallahi ko giya ka sha baka faɗin wagga magana. Ka sha giya baka faɗin wagga magana. Ni faɗi kuma waɗanda an ka ba kuɗi kuma waɗanda an ka yi kwamiti an ka tura su bincika in ba makami zai sowa ba suna nan raye. Tsakaninku da Allah in sulhu an kai da dan ta'adda ana binciken makabi zai sauwa ashe ba sulhu an kai ba ni kwadi dan siyasar da ya basa ta farko ni kwadi wanda ya sai ta biyu to abin mamaki Musa Kamarawa shi an kasa ya so motar Musa Kamara yana ga hannu daga cikin takin da ake ana cewa na hannun daman Bello Soji ba haka ake cewa ba duk wanda ya ji sawo wannan mota shekara 4 ko 5 da sun ka wuce ga bakin Murtala Asada ya ji ta jami'an tsaron da sun kai binciken Musa Kamarawa da sun ka kama Musa Kamarawa kashi 75 na bayanan da sun ka samu hannun Murtala Bello sun ka samu suna jina in sun zo Sokoto Murtala Bello yana zama da su misali ka wannan magana
saboda akwai abubuwa wato sata ta saci sata. An kama wanda aka tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda, to an kama shi da kayan kuma an yi yaso su tsakaninku da Allah da wanda ya kama barawo da wanda ya yasa shi aka barawo wahi zama barawo. Wahi zama barawo. To abinda mu muka cewa waɗanda an ka burhana su a kotu in dai da gaske aka yi, ku bari in bada misali. Ni ce gwamnatin Zamfara ta ba da kuɗi ƙasa an ka yi amfani da akawun na Musa Kamarawa. Ina da bank statement na kowace local gama abin da tabbasuwa. An ka ce a sawo ma 'yan ta'adda dussa kuma wallahi an sawo kuma shi Musa Kamara shi ya sawo ta kuma kowace local gama an kai. In ana son a san ko suwa an ka ba duk jami'in tsaron da ka so ya gayyaci Murtala Bello. Gwamnatin Sokoto ne ce don shi in kun kula gwamnatin Sokoto yanzu dai duk mai hankali ya san akwai takon saka tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto. Balle ka ce a akila saboda suna yaka cewa gwamnatin Tambuwal ta ba 'yan ta'adda. Gwamnatin Tambuwal wasu sun kai amfani da damar su sun kasa an ka hidda kwangila an ka sa sunan Musa Kamarawa an ka sa kuɗin bayan an sa kuɗin ya ji alat wani daga cikin 'yan siyasa ya amshi miliyan 30 gare. Don Allah wanga bai hiturji bala'i ba. To abinda zai baku mamaki yanzu jami'an tsaron da suke bincike akan wannan matsala su sun san Murtala Asada ya san su kar ta san kar. To yanzu da an haka ma Musa Kamarawa an haka shi kotu tsakaninku da Allah bai kamata a aiko a kamo waɗanda sun ka aike shi ba. Duk abinda Musa Kamarawa ya tsakani ne da su Bello Turji wallahi da hannun tsohon gwamnan Zamfara da hannun tsohon gwamnatin Sokoto Murtala Asada yana da dalilai. Da gwamnatin Sokoto ta bada kwangila kuma abubuwan da an ka bada kwangilar yanzu da jami'an tsaro sun hakama sai sun ka ce sun kama za a kai ma 'yan ta'adda kaya cikin dajin Kaduna to don Allah da wanda an ka kama da wanda ya tura sako hicincinta a kawo. To amma saboda manya su arike da manyan madahun wannan homa ganganun shi yasa kaga wasu sun zabura sun koma APC tun wancan lokaci. Wallahi kakku dada kakku kara sabanin Murtala Bello da gwamnatin jihar Sokoto akan waɗannan mutanen nan. Don ba yadda za a yi mun yi tawa mu Tambuwal martani cewa ga wasu mutane daga cikin su akwai wanda mutanen garin su sun kai zanga zanga sun ka kone gida ne suna tuhuma yana da alaka da 'yan ta'adda. An ka buga dama da hauni karshe tumai koma APC. To yanzu gashi nan duk inda an ka rufe daki duk inda gwamna ya rufe daki wallahi akwai wakilan su. Duk inda an ka taho za a mitin din tsaro akwai wakilai. Shi yasa muka cewa gwamnonin arewa da sun kai taro don a ciwo kan matsalar tsaro muna roƙon Allah ya ba su nasara. Amma dai ku sani wallahi sai an yaki turu zambirni. Duk wanda an ka san muguna azzalumina dole wallahi a jaye shi ba yadda za kun san gwamnatin Tambuwal ya taba kiran taro don harkar tsaro ya kira tsohon gwamna Bafarawa ya kira tsohon gwamna Aluma ga takardawa maku da shi sarkin musulmin da wasu manya an ka shiga ɗakin taro Kasarawa ana ciki sarkin musulmi ya ce to ba kowace magana ya kamata a yi ba don ya taɓa rufe ɗaki yayi magana tsaro an ka faɗa ma 'yan ta'adda. Ashe 'yan ta'adda suna da wakili ko ba su da wannan gaban kowa an kai saboda haka mu abin da muka cewa maganar da ta yi wannan nauyi na faɗa muku an sai wa Bello Turji gida. Wallahi wani dan siyasa ya sai mai gida wanda an ka sai gidan yana raye wanda an ka tura ya sai gidan yana nan kuma wallahi an ka bada kwangila aikin gidan wanda ya aikin gidan yana nan raye. Don Allah bai kamata in wani ya ce muku ana biɗar Turji ku ɗan mai mari ba to yanzu mu ɗauka ana biɗar Turji ga wani ya ce ya san wanda ya sai mai gida ya san wanda an ka tura ya sai mai gida ya san wanda ya yi aikin gidan. Ana biɗar Turji ga wani ya ce an bada kwangilar dussa kuma an kai masu Turji. Gwamnatin Zamfara ta sai masu Turji dussa wallahi kuma an kai musu. Gwamnatin Sokoto ta sai dussa an kai musu. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Muna roƙon Allah duk wanda adda hannu cikin wannan matsala Allah ka tuna mai asiri. Muna roƙon Allah komi girma ne komi mukami ne muna roƙon Allah ka tuna mai asiri. Ya Allah ga mutanen arewa na an sa su cikin wani hali da gangan Allah duk wanda adda wanda ya kai ya fitar da su ya kiya ya Allah ka kare shi ga tsara. Kuma wallahi shawarar da muka ba su mai girma gwamnan jihar Sokoto mai girma gwamnan Zamfara mai girma gwamnan Katsina wallahi ya kamata ku zo ku faɗi inda shugaban ƙasa ku faɗa mai cewa ba ku da wata bukata in ba maganar tsaro ba. Don wallahi duk Najeriya babu abin da za ka wa mutanen arewa yanzu wanda ya yi maganar tsaro. Mutane su samu zaman lahiya yanzu yau din nan da nake muku magana Turji ya kai takarda Kamarawa ya kai takarda Bafarawa ƙauyuka ya kai ma takarda ce yana son ka hilla asar ka ga kowa cikin garin nan. Kuma dole sun ka tashi don Allah yanzu wani na ce muna akwai gwamnati a arewacin Najeriya to muna roƙon Allah ya kawo muna mafita. Kuma abinda nika ce muku duk wanda yayi muku wata magana ya ce dan mallamin nan a kai in dai kana da jaya ce mai gida ya kai shi kotu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Suna gidan gwamnati har yanzu
da muka kashe dullu Kabiru Maniya a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya bada makaman shi a gaya mana wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya a gaya mana inga ya bada bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana ina sun ka bada su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300 ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiya abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto irin abin da su Murtala Asada ka faɗi su ce su turus birni mina ne to wannan magana gaskiya ne ba wai ƙarya ba ne akwai turus birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai turus birni yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni sai dai bayara na daji su je sun ka kai ma mutane hari a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto tare yake da jami'an tsaro sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sokoto a tai su kai hari. Inga nike ba da wagga shaidar mutanen da a yankin mai lalle su fito su ce ƙarya ne ba a kai masu hari dabar da ke kai masu hari daba shehu ka kai masu hari kuma yana gwabro zanne cikin dajin Sokoto ne gwabro duk wanda gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma gwabro a cikin dajin sai dan mai gari kanin Bashari ne uwa ɗaya uba ɗaya bindiga 150 gare yana nan ba ruwan Maradun shi ke kai hari cikin yankin Maradun Ali yaron Kabiru Mane ne shi ke kai hari Tangaza kuma suna nan cikin Sokoto Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha mai Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha mai Buhari na nan cikin Sokoto ana shaha mai a faɗa mani na yanzu ba a sati 3 ba an kama kanin Buhari da bindiga cikin Sokoto in ƙarya ce ga magana ta zama shaida in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne to zan iya kawo shaida da bidiyo inga Kabiru ka halba MG suna gawa wayabba su tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu a faɗa muna wayabba hudan ga bindigun gwamnati ta hito ta talaka bayani ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi a bakkiran cewa Bello Turji ya kashe mutane ya sace mutane ya yi mi to wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su bayan a cida bayan goronyo wa ka sato su Bello Turji shi da annan zaune shinkafi lafiya tunda